Shin ko ka san menene dalilin daina haska fim ɗin bugun zuciyar masoya? Tun daga episode 44 da aka tsaya har yanzu ba sake haska wannan shiri ba. Dan uwa, domin jin menene dalili da kuma me yasa mutane suke son wannan shiri na bugun zuciyar masoya, ku biyo mu a cikin wannan shiri, amma kar ku manta danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa idan ya kasance wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel mai suna farin wata 24. Don haka ku danna subscribe sai ku taba alamar ƙararrawa kuma ku biyo mu a cikin shirin domin jin yadda za ta kaya, sannan kuma menene dalilin kin haska wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Shirin da ya bugun zuciyar masoya wato shiri ne wanda ya dade yana ƙayatar da al'umma. Sannan kuma shiri ne wanda aka yi shi tun daga episode 1 har ya zuwa episode 44. Sannan kuma shiri ne mai matakar ɗumbin tarihi, shiri ne wanda yake burge masoya. Wannan shiri da ya ci sunansa bugun zuciyar masoya domin ko zuciyar tana buguwa, sannan kuma masoyan suna kidama. Sai dai tun bayan lokacin da aka saki episode 44 har yanzu dai an ji shiru ba a sake haska shirin ba. Yanzu haka dai mutane na jira su gani lokacin da za a saki episode 50, 45 ya zuwa 46. Domin kuwa wannan shiri muna nan muna ta jiran menene dalilin rashin haska shi. Sannan al'umma sun fara nuna damuwarsu game da nuna rashin haska wannan fim. Yan uwa, me kuke fahimta a cikin wannan shiri na bugun zuciyar masoya? Sannan kuma me kuke tunanin ya hana haskar wannan fim ma gabaki daya? Alhalin gashi fim din ya samu karbuwa. Fim din dai wanda tashar Rahuz Film Production ke haskawa, sannan kuma su ne mamallakan wannan shiri. Mutane da yawa na yin tambaya a social media da tare da tafka muhawara, domin ana ganin da shi da Izzar so an tafi hutu na dogon lokaci ba a dawo ba. Yan uwa, me kuke tunani game da waɗannan series, musamman bugun zuciyar masoya episode 40?